ya kamata mutane su san cewa rarara idan ka ga ya sanya ka hidimar shi to sai in ya tabbatar da kana ɗan trending ko kana ɗan lokaci, bi ma'ana kusan da taurarin jama'a yake amfani. Ya za ka ba mutane umarni kamar 'ya'yanka? Ai da yawa waɗanda ke cikin triple R ɗin ma sun barranta kansu da wannan umarnin. Kuma dama haka ne, idan mutum ya kasance mai surutu ne to wata rana sai ya yi surutun da zai jawo mashowa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ba na cikin tafiyar triple R, amma kamar yadda ka faɗa a can baya ɗin ni ne ciyaman na ƙungiyar tatin na jihar Katsina, kuma ni ne ciyaman na Algon, wato ciyaman ɗin ciyamomi na ƙungiyar tatin na Rarara. Me ya faru kuka raba hanya ko kuka raba gari da ita wannan tafiya ta Rarara? Ta triple R ɗin ko ta satin ɗin? Ta satin ɗin kafin mu kai ga triple R. Ita satin already kafin a yi triple R ta mutu. Ta riga ta mutu, ya canja akala, ya canja shirye-shiryen shi da suka saba ma dokokin ƙungiyar tatin. To ya aka yi ba ku samu kanku a wannan tafiya ta triple R ba? Yawwa. Ya kamata mutane su san cewa rarara idan ka ga ya sanya ka hidimar shi to sai in ya tabbatar da kana ɗan trending ko kana ɗan lokaci, bi ma'ana kusan da taurarin jama'a yake amfani. Duk wanda za ga cikin tafiyar shi akasari to ya ɗan ba da wata gudunmuwa ce wani ɓangaren ko kuma ana yi da shi. Gaskiya ya zaɓi 'yan fim ne fiye da mawaƙa, shi ya sanya. To ana cikin wannan tafiya wasu na fita wasu na shiga, sai ga wani umarni cewa duk wanda ke amsa sunan shi ɗan Kannywood to yana ba da umarnin ya tallata jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Ya wannan sako yake wurin Sunusi Anu? A to ai shi kanshi da ya wannan magana ya yi regretting. Ya za ka ba mutane umarni kamar 'ya'yanka? Ai da yawa waɗanda ke cikin triple R ɗin ma sun barranta kansu da wannan umarnin. Kuma dama haka ne, idan mutum ya kasance mai surutu ne to wata rana sai ya yi surutun da zai jawo mashowa. Rarara saboda neman kwace kai arziki ko neman fidda kanka ka zo kai wata sanarwar cewa to su waye 'yan Kannywood din na karkashin shi? Ai ba 'ya'yansa bane. Ba fa na karkashin shi ba, yana magana 'yan Kannywood. Ita kuma Kannywood ta hada da kuma waƙan da produsoshi da daraktoci da 'yan wasa da marubuta da kowa da kowa. Ya haƙuri Zaharaddin. Ai ina so in kai ka a gaban ne. Na karkashin nashi ma masu bin shi na ce maka wasu duk sun barranta kansu da wannan magana. Kawai yana yi ne da mafitarsa. Ya za ka ba mutane umarni kamar kai ne babansu? Siyasa ce fa. To yanzu wannan siyasar da aka ce ai siyasa ba gaba ya kore wannan magana kenan? Sunusi mai kawo magana gaba don ba da umarni. To yanzu saboda Allah Zaharaddin sai a ce dole sai kayi kaza. Sai a ce dole sai kayi kaza a baka umarni akan tafiyar siyasa. To ku ganin dama ai a jam'iyyar APC kuke, me yasa wannan umarni zai zama maka daban? Ni a APC nake, amma bai yiwuwa rara na Kano ni ya bani umarni nan a Katsina ya ce in yi kaza. Ai ba yana baka umarni bane a matsayin ka na wanda ke Katsina. Wanda ke cikin Kannywood yake ba umarni, kuma Sunusi Anu member ne na Kannywood. Ni dan Kannywood ne, kuma ni dan tafiyar APC ne sama ma da ƙasa. Amma wannan kalamin da ya yi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka ce wai duk wanda ke cikin Kannywood sai ya yi tafiyar APC sai ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Ai ya san cewa wannan abu ma zai jawo mai cece kuce. Ni ba ni cikin wannan tafiyar. Inda Sunusi Anu zai haɗu da Rarara wata shawara zai bashi? To ai abin da zan gaya mashi kawai yayi hauka. Dama mahaukaci ne. Ni Rarara ma ɗaukai mutumin wani mai hankali ba. Yawwa idan da yana da hankali ba zai bada wannan umarni. Daga yaushe ne ka fara kallon shi haka, mutumin da ka zama karkashin shi kuma daga baya ne kake gane ba shi da hankali? Tun kafin in zama karkashin shi, idan baka manta ba ni ne mutum na farko da muka fara faɗa da shi. Har kuka buga ni a mujalla, bangon mujalla cewa ni Sunusi Anu ban yafe mai Rarara ba. Aka zo banda wancan da ya wuce, aka zo lokacin da aka yi waƙar Lema ta yage, ina ɗaya daga ciki. Daga nan aka kawo mun data na ɗora waƙa, na tafi Kano ba wanda ya bani ko sisin shi na mai.
na zuba mai na tafi a Kano na je na hau bidiyon nan aka zo wurin editing ya cire. Me yasa? Wai sani mashi. To yanzu me kake fata a samu maslaha a wannan tafiya ta Bola Tinubu da ire-iren ku yan fim? Ni ina fatan Allah ya bashi nasara Bola Ahmad Tinubu saboda ni APC nake gaskiya sama da ƙasa. Ina fatan Allah ya ba duk kwararda mulkin Katsina kuma Allah ya ba Bola Tinubu mulkin Najeriya. Amma dai maganar wannan umarnin shine ni ban yarda da shi ba. Ni na barranta kaina da wannan umarnin na. Baka tsoron wani hukunci biyo ba? Hukunci me? Na me? Shi Rarawa ya sai hukunta ne. Sarkin mawaƙan ƙasar Hausa ba. Sarkin sakarcin ƙasar Hausa ne. Sarkin Daura fa ya naɗi nan. To, Sarkin Daura babana ne. Kafin a naɗa Rara ni ya fara sani Sarkin Daura. Kuma waƙoƙin da ne wa Sarkin Daura Raran bai yi su ba. Amma Sarkin Daura bai naɗa ka ba sai ya naɗa Dauda Kahutu Rarara. Ban so bane. Ya zama shugaban ku. Ban so bane, da na so da tun lokacin an naɗa ni. Tunda akwai ɗan haɗan buran Daura ɗan majalisar dan takarar majalisar tarayya na Baure Zango. Ba abin da bai yi ba a bani sarkin waƙar sarki, a bani sarkin waƙar shi kanshi ɗan buran ɗin na ki ansa saboda ni ba sarauta bace a gabana. Ka fi san dai in an naɗa wani kabishi kamar yadda aka naɗa. Ai ban bi shi ba. Ni ko naɗa Rara ban je ba ni. To bari mu dawo jihar Katsina. Sunusi Anu na dukkan raɗa. Ni ne. Ya ake cike dan amana da kake ji. To ba mu fara jin kana tallar dukkan raɗa ba mu ce ba. Ina yi waƙoƙin tallar dukkan raɗa mana. To sakon ne bai kai ba ko ya kai? A'a, kai dai ne baka ji ba. Amma shi kanshi mai girma gwamna ya san nayi tallar shi. Yanzu haka akwai waƙoƙi ƙasa guda 3 sabbi na shi wanda na tura. Jira muke a buga gangar siyasa mu baje kolin mu. Labarin Popila, ayyukan Popila, rahotannin Popila, shirye-shiryen Popila, wallafar Popila, ma'aikatan Popila. Muje zuwa Popila. Muje zuwa